Hukumar 'yan sanda sun kama saurayi mai shekaru 22 ya yi wa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani matashi ya yi wa wata yarinya 'yar ƙarama mai shekaru 3 fyaɗe. Tofa, babbar magana. Yanzu muka yi karo da wannan labari. Wani saurayi mai kimanin shekaru 22 ya yi wa wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe. Subhanallahi. Wannan masifa ta kai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan rahoto ya yi matuƙar girgiza al'umma, domin ko yarinyar ta yi kankanta da yawa saboda tsabar son zuciya. A ce saurayi gardi mai kimanin shekaru 22 ya yi wa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka muna tafe da wannan bidiyo na wannan saurayi, yadda za mu samu shi domin ku ji cikakken bayani daga bakin wannan saurayi. Hukumar 'yan sanda sun kama saurayi mai shekaru 22 ya yi wa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani matashi ya yi wa wata yarinya 'yar ƙarama mai shekaru 3 fyaɗe. Tofa, babbar magana. Yanzu muka yi karo da wannan labari. Wani saurayi mai kimanin shekaru 22 ya yi wa wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe. Subhanallahi. Wannan masifa ta kai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan rahoto ya yi matuƙar girgiza al'umma, domin ko yarinyar ta yi kankanta da yawa saboda tsabar son zuciya. A ce saurayi gardi mai kimanin shekaru 22 ya yi wa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka muna tafe da wannan bidiyo na wannan saurayi, yadda za mu sa muku shi domin ku ji cikakken bayani daga bakin wannan saurayi. Wannan kenan kaɗan daga rahotonmu akan wannan labari na yadda wani saurayi ya yi wa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe. Allah ya tsare mu daga sharrin zuciya. Mun gode sosai da sosai masoya da ziyartar wannan gida mai albarka.